akwai wani fim da aka saka. Wannan fim din an yi shi ne akan musulmai, yadda za a dinga karar da musulmai. Ina gaya muku, bari zan sa muku bidiyon, bari zan ba ku takamaiman me ya faru a cikin fim din. Zan sa muku bidiyon a YouTube channel ɗina, ku shiga comment section ina ga na aje link na YouTube channel ɗina, ku shiga, zan sa bidiyon a ciki ku kalla. Abin da ke faruwa a bidiyon nan, manya-manyan masu kuɗi na duniya musamman irin su Elon Musk wanda suke trillionaires yanzu suna tallata fim din nan. Shi wannan fim din in ka fahimce shi za ka tabbas cewa Yahudawa da manya-manyan masu kuɗin duniya a cikin razani suke, saboda yanzu an ci yaƙi da su akan PRwa. Ma'ana PRwa yaƙi a kun san akwai na social media, kun sai da social media take da amfani, irin abin da muke muna kawo muku na Iran da kuma wa'insu ma daga sassan Turai. An ci yaƙi Yahudawa da Amurkawa akan yaƙin social media. An gano duk propaganda su da suke yaɗawa. To akwai wata propaganda da suke amfani, kun san su a kullum Amurka har yanzu ba ta cigaba da zama a cikin gabas tsakiya, kuma ba ta nuna al'ummar su wayo ba. Suna ɗiban kuɗin harajin su dinga zuwa suna sponsor ɗin ta'addanci a cikin gabas ta tsakiya, kuma su dinga kashe kuɗaɗen su a cikin military ɗin su, inda za a ga wasu manya-manya cikin 'yan siyasa suna yin kuɗi na hauka. To abin da ke wakana a cikin fim ɗin nan, akwai wata propaganda da ake yaɗa akan musulmai cewa duka su suke yi wa turawa fyaɗe, turawan yamma mata fyaɗe, suke lalata rayuwarsu, suke musu abubuwa wanda saɓanin fa akwai abubuwa da dama fa idan na baku labarin su duk zan kawo muku labarin su nan gaba wanda duk ya saba da haka. Kun gane, ana nuna musulunci yana kaza, musulunci yana kaza, musulunci yana duk shi ke gurɓata tarbiyyar turawan yamma da su wane ne, wanda duk akwai abubuwa kala-kala wanda suka nuna wannan abin cewa ƙarya ne, kuma dama mun san ƙarya ne. To irin manya-manyan masu irin su Elon Musk suke yada irin wannan propaganda. To akwai wani fim da ya fita wanda aka nuna kamar yanzu kai ne kai laifi, to wai sai laifin, to wannan laifin da ka aikata ya halasta wa jana aje a sha jinin yan uwanka, mahaifanka, kannanka, duk wani family din ku dukan su aje a hukunta ku. To akwai wani laifuffuka da ake yada propaganda akan cewa a irin kasashen Turai musulmai ne suke aikata, wai suna yi yan matan su fyaɗe, suna musu abubuwa kaza. To kasancewar ana zargin hukumar gwamnatin Ingila da ma sauran nahiyar Turai ba sa ɗaukan hukunci akan irin wa'annan, suna ɓoye sake sannan. To shi ne aka kirkiri a fim din aka mayar da shi gayan jarumin vigilante. Kun gane, ya je yake kama dukkan musulmai ya tara su a ciki da yan uwansu da family dinsu duka yi musu kisan gilla a cikin wannan fim din. Ya musu kisan gilla shikenan sai an nuna cewa ai dama abin da ya dace da waɗanda suke yi wa mata fyaɗe kenan, turawa mata fyaɗe kenan. Kun ga it means ana neman a mai da abin ma ya zama kamar halastar da shan jinin musulmai. Kun san a kullum komai irin wayannan mutanen kullum burinsu shine su dinga halasta shan jinin musulmi ko ina. Kai ma kan ka sani ta ina aka kirkiro kalaman cewa musulmi dan ta'adda ne, wane ne. To ita yanzu Isra'il ko ce kasar Yahudawa ta rasa fi'arwa, ta rasa ta ina za ta dinga amfani da propaganda ta karkato hankalin turawan yamma wayanda suke tashi suke gane cewa wayannan mutanen makaryata ne, don su karkato hankalin su ci gaba da yadda da zanciccikan su. Ai yanzu ba a yadda da zanciccikan su, an ci su da yaƙi a yaƙin social media, dai su yi haƙuri. Gaskiya ta fito, an san cewa wannan mutanen ƙarya suke. Shine aka saki wannan fim din. To amma wannan fim an ki a bar shi a nuna shi a nahiyar Turai da gidan sinima. Shine Elon Musk ya ɗauki bidiyon ya zo ɗora shi a shafinsa na X da yake kusa akwai freedom of speech a nan gurin, yana nuna wa duniya kan, kuma yana yaɗa cewa irin abubuwan da ya kamata kenan ai kasashen tura su dinga daukan ki ne hukuncin. Ku kallafa mutumin da zai zo yana advocating din a dinga shan jinin wanda ba su ci ba su gani ba. In kai kayi laifi dan uwan ka yayi laifi, to jinin ka kai ma ya halasta.